Shin waɗanne makamai Najeriya ke bukata domin yaƙi da 'yan bindiga? Turkashi, muna roƙon ku yi sharing din wannan bidiyo sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji irin jerin makaman da masana suka bayyana wanda suka ce matukar sojojin Najeriya suka samu irin waɗannan makaman to lalle fa tabbas za su samu nasara fatattakar 'yan bindiga da kuma hallaka su. Muna roƙon ku taimaka ku yi sharing din wannan bidiyo. A makon da ya gabata ne Amurka ta sanar da kaiwa Najeriya makaman yaƙi a wani mataki na taimakawa ƙasar yaƙi da 'yan bindiga. Masu sharhi da 'yan ƙasar da dama sun jima suna kokawa kan rashin wadatattun makamai ga jami'an tsaron kasar. A lokuta da dama an sha jin wasu jami'an tsaron kasar na korafin rashin isassun makamai a matsayin ɗaya daga cikin matsalolin da suke fuskanta. Yan bindigar kan yi amfani da manyan makamai na zamani da ba kowane jami'in tsaro ke rikewa ba. Hakan yasa wasu ke ganin akwai buƙatar samar wa dakarun tsaron kasar wadatattun makamai na zamani domin daƙile ayyukan yan bindigar. Ko waɗanne irin makamai jami'an tsaron Najeriya ke bukata a yakin da suke yi da yan bindiga? A cikin wannan makala mu yi nazarin makaman da kasar ke bukata a yakin da take yi da 'yan bindiga a sassan kasar daban-daban, abubuwan da sojoji suke bukata. Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security mai nazarin al'amuran tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ya ce abubuwa biyu sojojin Najeriya ke bukata domin yaki da matsalar tsaron kasar. Masanin tsaron ya ce abubuwan su ne wato makamai da dabaru. Makamai. Dr. Kabira Adamu ya ce akwai tarin makamai da sojojin kasar ke bukata la'akari da yanayin yakin da suke yi da 'yan bindiga. Makaman da dakarun kasar ke bukata sun hada da jirage masu saukar ungulu da ke dauke da makamai. Daya daga cikin makaman da sojojin na Najeriya suka fi bukata a halin yanzu shine jirage masu saukar ungulu da ke dauke da makamai, kamar yadda Kabira Adamu ya ce. Masanin tsaron ya ce la'akari da yanayin yakin da ake yi, jirgin da aka fi bukata shine mai saukar ungulu da zai iya shigowa kowane guri, wanda zai iya tantancewa tsakanin 'yan bindiga da mutanen gari domin kai musu hari. Ya ce akwai sababbin jirage masu saukar ungulu da za su iya harba makamai daga sama bayan tantance tsakanin 'yan bindiga da mutanen gari. Sannan ana buƙatar irin waɗannan jirage domin jigilar sojoji da kayan aikin su idan buƙatar hakan ta taso, kamar yadda Dr. Kabir Adamu ya yi ƙarin haske. Sai abu na biyu da sojojin suke buƙata shine jirage marasa matuƙa. Jirage marasa matuƙa su ne waɗanda ake amfani da su domin kai hari daga nesa. Dr. Kabir Adamu ya ce akwai buƙatar amfani da jiragen marasa matuƙa a wasu lokutan saboda akwai guraren da jirage masu saukar ungulu ba za su iya shiga ba. A takaice dai yana da kyau a yi amfani da duka nau'ukan jiragen biyu a yakin, inji shi. Sai abu na gaba da sojojin suke bukata su ne tankokin yaƙi. Akwai tankokin yaƙi na zamani da ake iya harba manyan makamai daga cikin su daga nesa. Dr. Kabir Adamu ya ce irin waɗannan tankokin za su taimaka musamman ga wuraren da sojoji ba za su iya shiga ba saboda hatsarin su. Sai abu na gaba da sojojin suke bukata su ne motoci masu sulke. Masanin tsaron ya ce wani abu da sojojin ke bukata a yakin da suke yi shine motoci masu sulke. Motoci ne masu kariya waɗanda harsashi baya iya huda su da kuma ake amfani da su wajen harba makamai, inji shi. A lokuta da dama an ga yadda 'yan bindiga ke yi wa sojoji kwantan bauna a lokacin da suke kan hanyar su da zuwa wasu gurare. Kabiru Adamu ya ce a yanzu galibi motocin da sojojin kasar suke amfani da su sune Hilux waɗanda harsashi ke iya hudawa. Ya ƙara da cewa samar musu da motoci masu sulke zai taimaka wajen rage kwantan ɓaunar da ake yi wa sojojin. Sai abu na gaba da sojojin suke bukata shine sababbin bindigogi na zamani. A lokuta da dama akan ji yadda wasu sojoji ke korafin cewa bindigogin da ɓata garin ke amfani da su sun zarta nasu inganci. Haka ma irin bidiyon da 'yan bindigar ke fitarwa ana ganin su da manyan bindigogi na zamani. Don haka ne Kabiru Adamu ya ce akwai buƙatar samarwa sojojin sababbin bindigogi na zamani. Sai abu na gaba da sojojin ke bukata su ne gwanayen harbin bindiga wato snipers. Dr. Kabiru Adamu ya ce akwai buƙatar sojojin ƙasar su samu horon kwarewar gwanantakar harbi wato snipers. Hakan zai taimake su iya hango ayarin 'yan bindiga daga nesa tare da yi musu ɗauki ɗaiɗai, musamman manyan shugabannin nasu daga nesa, inji shi. Ya ce baya ga samun horon kwarewar harbin akwai kuma buƙatar samar musu bindigogin da ake amfani da su wajen yin aikin. Sai abu na gaba da sojojin suke bukata su ne tufafin kariya. Shugaban kamfanin Beacon Security ya ce akwai buƙatar samo wa sojojin ƙasar tufafin kariya waɗanda harsashi baya hudawa. Hakan zai taimaka wajen rage kisan sojoji musamman a lokutan kwantan bauna ko musayar wuta, inji shi. Ya ci gaba da cewa akwai rigunan kariya da hulunan kariya da magilashi na kariya waɗanda harsashi baya hudawa. Sai kuma dabaru. Wannan ya kunshi tarin dabaru da wasu hanyoyi da ba na makamai ba waɗanda za
su taimaka wajen karfafa ayyukan rundunonin tsaron kasar. Daga cikin abubuwan da ake bukata karkashin wannan sun hada da karfafa hanyoyin tattara bayanan sirri. Abu na farko da rundunar sojin ke bukata domin yaki da matsalar tsaro shine karfafa hanyoyin tattara bayanan sirri da tantance su, a cewar Dr. Kabiru Adamu. Wannan ya kunshi hanyoyin tattarawa na zamani da kuma na gargajiya da aka saba da su kamar yadda ya bayyana. Sai abu na biyu, masana'antar kera makamai. Masanin tsaron ya ce wata dabarar yakin da ya kamata Najeriya ta inganta shine fara kera wasu makaman yakin ta a cikin gida. Yana mai cewa hakan zai sauƙaƙa wa gwamnati kashe ɗimbin kuɗaɗe kan makaman. Dr. Kabiru Adamu ya ce ko da yake akwai wani ƙudurin gwamnati da ya tanadi wannan dabara da ya nuna ana son a samar da kashi 40 cikin 100 na makaman nan da shekara ta 2027, amma hakan bai wadatar ba a cewar sa. Sai abu na gaba shine karfafa tsaron intanet. Wani abu da zai ƙara inganta tsaron Najeriya a cewar Dr. Kabiru Adamu shine karfafa tsaron intanet. Mun sani da dama cikin waɗannan 'yan bindiga na amfani da wayoyin hannu da na'urorin sadarwa wajen gudanar da ayyukan su, inji shi. Ya ce idan aka karfafa tsaro za a iya datse sadarwar 'yan bindigar ta da kare sirrin sadarwar jami'an tsaron kasar. To masu sauraron mu, waɗannan su ne abubuwan da ake buƙatar a samarwa da sojojin Najeriya domin yaƙi da waɗannan ɓata gari 'yan bindiga waɗanda suke ci gaba da hallaka mutane babu gaira babu dalili ko kuma kama su domin karɓar kuɗin fansa. A koda yaushe muna ci gaba da yi wa jami'an tsaron mu addu'a Allah madaukakin sarki ya ba sa'a da nasara a yakin da suke da 'yan bindiga da masu ta da kaya baya. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan bindigar, ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kare mu da dukkanin shari, kuma sada mu da dukkanin alkhairi.